Jama'a assalamu alaikum, ina kuwa fatan alkhairi. Mai magana na Bashir. Gaskiya ina son in yi tsokaci ne akan wani abu da ke damuna, ba kuma akan kowa ba, akan Karota. Saboda gaskiya abin da Karota suke a jihar Kano, it getting worst gaskiya kullum. Ba zai yiwu kuma state road yanzu idan ka biyo da mota kana wucewa, kawai yan Karota sun taru a hanya sun cika, kawai za su tsaye da kai su sun kama ka. A lokacin da ka taho in zaka wuce a state road, traffic din da ke state road gaba ɗaya babu wanda ke irga lambobi. Wani sa'in ma suna tsayawa suna mutuwa ba sa yi, da hannu suke ba da hannu. Wani sa'in traffic din zai nuna wuta kawai zai nuna maka green lights din nan ne. In ka so kana wucewa green lights ka gani bai tsaye da kai ba, za ka ci gaba da tafiya ne ko da motoci a gaban ka ba za ka san lokacin da zai tsaya ba tunda ba lambobi yake irgawa ba. Amma idan ka dan wuce ka dan shigo, ko da ka zo tsakiya ka kusa fita, idan green lights din ya tsaya sai ka rota ya zo shiga gaban ka ya ce ya kama ka for what Karota zai shiga gaban ka ya ce ya kama ka. Inda kana baya ne kafin ka tsallako green light din ya tsaya, kai ma ka san kai laifi in ka shigo dole za a kama ka. Ina ganin rashin adalci da ake wa mutanen da sai ka shigo ka wuto ka zo daf zaka fita green light ya tsaya sai a ce an kama ka. Okay, to dama ana so ka tsaya a baya ne tun kafin green light din ya tsaya da kai? Zaka tsaya a baya ne? To ina yana irga lambobi, to wannan kai ma zaka yi kanka adalci. Maybe ka ga motoci da yawa a gaban ka san ba za ka iya wucewa ba. So definitely idan traffic din ya rage maka daya ka san ya kusa wucewa, ka san akwai motoci a gaban ka ba za ka wuce ba, za ka tsaya, ka san ba za ka wuce ba, kuma ka san ka shigo suna nan da yawa za su kama ka. Amma babu lambobi, bai kirga lambobi, kawai za ka ga green light ne kawai zai nuna, ya za ka san ya kusa ya tsaya inda adalci. To ni gaskiya ina ganin rashin adalci a abin da suke yi, kuma ni ina ganin rashin dacewar shi gaskiya. Kuma ya kamata a zauna a duba gwamnatin da ake gudanar da irin waɗannan abubuwan a ƙarƙashin mulkinta, ya kamata duba a nemi waɗanda suka san aikin, suka san dokan, suka san darajar mutane, a saka su a gaba. Amma bai wa ɗauko mutane kawai anyhow a zo a saka su ringa wa mutane cin mutunci, ba san darajar mutane ba, su ringa horizon ɗin mutane anyhow. Ba daidai ba ne, mu talakawa ne, bai ko bai yiwa ba daidai ba ne a ce lokacin da muka gama yin zaɓe darajar mu da mutuncin mu ya ƙare, mun san 'yancin mu. Ina ganin gwamnatin da ake gudanar da irin wa'ina abu a ƙarƙashin mulkin ta ya kamata ta zauna ta duba gaskiya. A zauna a duba su waye suka san aikin, su waye suka san dokan, a saka su a gaba. Amma an ɗebo wasu yaran da ba san me suke ba an zo an saka su suna mutane cin mutunci, suna horizon ɗin mutane. Kuma in ka je Karota yanzu ka ga ɗan babur an kama shi an rubuta mai dokan 10,000 a wannan murnar da ake ciki. Talaka yana neman abincin da zai ci ne ko kuma 10,000 da zai bayar a tara. Ɗan babur ka rubuta mai 10,000, wani gaba ɗaya babur ina shi ma bai kai na 10,000 ɗin ba. To shi ina zai biya? Zai sayar da babur din shi ne ya biya doka, ko kuma zai ba babur din shi ne a gurin ya hakura bai da shi? Wani ka kama shi ka rubuta mai 10,000, bai da naira 1,000 a rajin shi ko naira 100, ka ce sai ya baka 10,000, da me zai ji da abincin da zai kai gidan shi? Wani ma ba bai muku komai ba, ko saurayi ne ya saka earpiece a kunne kawai Karota zai tsaye da shi ya ce ya kama shi, ya mai laifi, ya mai ba daidai ba, kawai ka kai shi office ka rubuta 5,000 10,000, ina za a samu kuɗin a bayar? Sata muke yi? Ai ba sata muke yi ba. Gaskiya kamata a duba, ba wai muka yi zaɓe shi kenan darajar mu da mutuncin mu ya ƙare ba. Gaskiya mun san yancin mu, ya kamata a duba abin da Karota suke. Gaskiya gwamnatin da ake wannan amurkin ta duba a san yadda za a gyara situation din. Gaskiya a nemi waɗanda suka san mutuncin mutane, suka san dokan, a saka su a gaba su dinga yi. Mu duk ba wai ba za mu bi doka bane, mu ƴan ƙasa ne na gari, muna son kuma bi doka a duk inda aka kawo ta, kuma muna kokarin kiyayewa. Amma mu a nemi waɗanda za su tsaya a gaba, wanda za su yi mana adalci, ba waɗanda ba su san aiki ba su san darajar mutane ba, a dinga kawo su zana cewa mutane mutunci duk yadda suka ga dama. Ba daidai bane gaskiya. Jama'a assalamu alaikum, ina kuwa fatan alkhairi. Mai magana na Bashir. Gaskiya ina son in yi tsokaci ne akan wani abu da ke damuna, ba kuma akan kowa ba, akan Karota. Saboda gaskiya abin da Karota suke a jihar Kano, it getting worst gaskiya kullum. Ba zai yiwu kuma state road yanzu idan ka biyo da mota kana wucewa, kawai yan Karota sun taru a hanya sun cika, kawai za su tsaye da kai su sun kama ka. A lokacin da ka taho in zaka wuce a state road, traffic din da ke state road gaba ɗaya babu wanda ke irga lambobi. Wani sa'in ma suna tsayawa suna mutuwa ba sa yi, da hannu suke ba da hannu. Wani sa'in traffic din zai nuna wuta kawai zai nuna maka green lights din nan ne. In ka so kana wucewa green lights ka gani bai tsaye da kai ba, za ka ci gaba da tafiya ne ko da motoci a gaban ka, ba za ka san lokacin da zai tsaya ba tunda ba lambobi yake irgawa ba. Amma idan ka dan wuce ka dan shigo, ko da ka zo tsakiya ka kusa fita, idan green lights din ya tsaya sai Karota ya zo shiga gaban ka ya ce ya kama ka. For what Karota zai shiga gaban ka ya ce ya kama ka? Inda kana baya ne kafin ka tsallako green lights din ya tsaya, kai ma ka san kai laifi in ka shigo dole za a kama ka.
ina ganin rashin adalci da ake wa mutanen da sai ka shigo ka wuto ka zo daf zaka fita garin light ya tsaya sai a ce an kama ka. Okay, to dama ana so ka tsaya a baya ne tun kafin garin light ya tsaye da kai? Zaka tsaya a baya ne? So ina kirga lambobi, to wannan kai ma zaka yi kanka adalci. Maybe ka ga motoci da yawa a gaban ka san ba za ka iya wucewa ba. So definitely idan traffic din ya rage maka daya ka san ya kusa wucewa, ka san akwai motoci a gaban ka ba za ka wuce ba, za ka tsaya, ka san ba za ka wuce ba, kuma ka san ka shigo suna da yawa za su kama ka. Amma babu lambobi, bai kirga lambobi, kawai za ka ga green light ne kawai zai nuna, ya za ka san ya kusa ya tsaya inda adalci. To ni gaskiya ina ganin rashin adalci abin da suke yi, kuma ni ina ganin rashin dacewa shi gaskiya, kuma ya kamata a zauna a duba. Gwamnatin da ake gudanar da irin waɗannan abubuwan a ƙarƙashin mulkin ta ya kamata duba a nemi waɗanda suka san aikin, suka san dokan, suka san darajar mutane, a saka su a gaba. Amma bai wa ɗauko mutane kawai anyhow a zo a saka su ringa wa mutane cin mutunci, ba san darajar mutane ba, su ringa horizon ɗin mutane anyhow. Ba daidai ba ne, mu talakawa ne, bai kuma bai yiwa ba daidai ba ne a ce lokacin da muka gama yin zaɓe darajar mu da mutuncin mu ya ƙare, mun san ƴancin mu. Ina ganin gwamnatin da ake gudanar da irin wa'ina abu a ƙarƙashin mulkin ta ya kamata ta zauna ta duba gaskiya, a zauna a duba su waye suka san aikin, su waye suka san dokan, a saka su a gaba. Amma an ɗebo wasu yaran da ba san me suke ba an zo an saka su suna mutane cin mutunci, suna horizon ɗin mutane. Kuma in ka je Karuta yanzu ka ga ɗan babur an kama shi an rubuta mai dokan 10,000 a wannan murnar da ake ciki. Talaka yana neman abincin da zai ci ne ko kuma 10,000 da zai bayar a tara. Dan babur ka rubuta mai 10,000, wanda gaba ɗaya babur ɗin shi ma bai kai na 10,000 ɗin ba. To ta ina zai biya? Zai sayar da babur ɗin shi ne ya biya doka? Ko kuma zai ba babur ɗin shi ne a gurin ya haƙura? Bai da shi. Wani ka kama shi ka rubuta mai 10,000, bai da naira 1,000 a rajin shi ko naira 100. Ka ce sai ya baka 10,000, da me zai ji da abincin da zai kai gidan shi? Wani ma ba bai muku komai ba, ko saurayi ne ya saka earpiece a kunne kawai Karuta zai tsaye da shi ya ce ya kama shi, ya mai laifi, ya mai ba daidai ba, kawai ka kai shi office ka rubuta 5,000 10,000, ina za a samu kuɗin a bayar? Sata muke yi? Ai ba sata muke yi ba. Gaskiya kamata a duba, ba wai muka yi zaɓe shi kenan darajar mu da mutuncin mu ya ƙare ba. Gaskiya mun san yancin mu, ya kamata a duba abin da Karuta suke. Gaskiya gwamnatin da ake wannan amurkin ta duba a san yadda za a gyara situation din. Gaskiya a nemi waɗanda suka san mutuncin mutane, suka san dokan, a saka su a gaba su dinga yi. Mu duk ba wai ba za mu bi doka bane, mu ƴan ƙasa ne na gari, muna son kuma bi doka a duk inda aka wuce, kuma muna kokarin kiyayewa. Amma mu a nemi waɗanda za su tsaya a gaba, wanda za su yi mana adalci, ba waɗanda ba su san aiki ba su san darajar mutane ba, a dinga kawo su zana ciwo mutane mutunci duk yadda suka ga dama. Ba daidai bane gaskiya.